Assalamu alaikum masoyana. Muhimmin Shareef a kan layi. Ina muku fatan kasancewa a wani lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake. Zan yi amfani da wannan damar domin ba wa masoyana haƙuri waɗanda ke turo min da saƙonni bisa WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da sauran chat social media. A sakamakon replay da ban samu ina yi muku kan lokaci. Kamar yadda kuke gani, saƙonni ne suke zuwa mana bila adadin. Kuma kowane saƙo, kowane mutum yana burin ka buɗe saƙonsa ka kuma yi masa replay. Wani in ka buɗe saƙonsa ka yi masa replay, in yana online zai sake tura maka wani saƙon ne. Burinsa ku ci gaba da hira, kuma in baka ci gaba da hirar da shi ba, nan ma ya zama matsala. Haka zalika wasu suna ganin ka online, za su fara kiran ka video call kamar yadda kuke gani, video call, voice call da sauransu. Kuma duk wanda ya ganka online baka yi picking call ɗinsa ba, to hakan shi ma zai zama wata matsala ne. Kuma ka hau ne domin ka amsa saƙonnin masoya, ba wai ka yi video call ba. To duk da hakan sai ka ga ya zama na cewa ka ɗauki tsawon lokaci kana yi, amma kuma baka gama amsa saƙonnin masoyan ba. To sannan ga ragowar chat, Facebook, Instagram, Twitter, kowane chat kowa na buƙatar ka je ka amsa masa saƙon sai dai turo maka. To da wannan dai nake ƙara ba ku haƙuri masoyana, kasancewar saƙonninku wasu kiraye-kirayenku na waya ban samun ɗagawa, kuma kuna gani na online. Dalilin da ban samun ɗagawa shine idan na ɗaga wasu ba za su